Assalamu alaikum, sunana Mrs. Mina ke. Zan rika dora videos masu ilmantarwa da nishadantarwa. Don haka, zan so ka danna subscribe sannan ka danna karrarwa sanarwa. Nagode. Any message for Fulani? Me vi ta be kadi. Wala. Ai de him be fuddi hudugo am vi be min kam. Nami Hausa juga. Ni pulun. I have tea. So. Sai ku je me do fi jannam no no mi dadam fu. Dadam de. To. Percentage. Percentage. Hausa. Haban duam. You take 10%. Sai to mi checki ma fast. Sai to mi checki gam. Tewa ma your time. Tewa ma wala. So tewa nami Hausa juga but mi bi are wa won. And him be do boom. Vola ta Hausa re do. Wa wai fulful dai amma be pullo en. Be pullo on. I have tea. Gunga on. So nami Hausa juga. I'm closer to Kanuri than Hausa. So if I don't speak Hausa, it's not a crime. So according to short video dai fita na Zahra Buhari abin da take ta magana akan yaranta Hausa suna ta korafi suna ta wai me take fada kaman ta tsane su haka shine nake so in fassara musu suna so a fassara musu to zan fassara musu ba wani abu take fada ba Aisha Zahra Buhari cewa ta yi ita abin yana bata mamaki mutane suna ta zaginta abun ma ita dariya yake bata na dai ita ba bahaushiya bace mamanta ba fulatana babanta ba fulatani ba abin da ya hada ta da Hausa gaskiya ne abin da kenan take fada tace jininta in aka bincika 10% jinin Hausa babu a cikin ta shi ma sai an bincika in an bincika kai kila ma babu ma so dan haka bata ga abin tashin hankali ba ita ba bahaushiya bace ita dai ta san yar arewa ce sannan kuma ita yar arewa ce tace ta san ita yar arewa ce yawancin mutane Fulani ne.